Kamu gak ada bulu
ce wai a yi haƙuri na cewa ba magana haƙuri ba ce mutum ne magana ce ta shi komai shirya shi ake yaron nan da yana nan kwana uku nan za mu shirya YouTube ne talle ne da sauran wasu abubuwa da su aibi da su talla da su gaya wa mutane amma ya ga da mutane ba su san abin da suke ba ya je ya yi zamansa to kuma da lamu hukuma ne abin da za a zo a ce Allah Allah wa dare ba da haka yanzu da mun zo mun yi abin da ba Allah Allah da dare ba ta za a yi ai mun kula mun da san Ramadan da shi daga ne rusu ko ko wani ma zai yi namu ya sake mana wannan abin da ba za mu rage wannan ba